Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Halan wannan gida namu mai albarka, gida na Rufa'i Futuhi, mai magana naku a Saidi Rufa'i, Yola, Najeriya, almajirin Malam Muhammadu Majiri Maiduguri, na Baba Futuhi Lamunin Ahmad Yarwa. Alhamdulillahi tabarakallahu wa ta'ala. ‘Yan uwa za mu kawo muku surrin Yasin, wadda ake mata laƙabi da Yasin mai tashin jirgi. Bi ma'ana ita wannan Yasin mai tashin jirgi wato surri ne na sai da abin da ya ƙi sayuwa ko kuma ya jinkirin sayuwa. Ƙwarai da gaske irin haka kan iya faruwa. Mutum ne yana da gidan shi kuma ya sa gidan a kasuwa, yana da buƙatar kuɗin, amma wani iko na Allah sai kaga gida ya yi jinkirin sayuwa. Sai a zo a duba gida, wasu su ce ya musu, har a kai ga yin ciniki. An yi ciniki an ƙare, wajen kawo kuɗi mutane ba za su dawo ba. Wani kuma zai zo ya ga gida, ya ce gida ya masa, amma zai yi shawara, in ya tafi ba zai dawo ba. To duk dai ga shi dai, wani kuma ba ma maganan gida ba, fili ne yake so ya siyar, zai sa a kasuwa. Wannan ya zo ya duba ya tafi, wannan ya zo ya duba ya tafi, wannan ya zo ya duba ya tafi. Wani ma za a yi ciniki ɗin da shi a ƙare, wurin kawo kuɗi a ji shi shiru. To bayan nan ire-iren abubuwa irin haka suna da yawa. Wani kuma ba ma gidan bane, ba ma filin bane ma, wani ƙadaran shi ne, ko kamar inji haka yake so ya siyar, ko amalanke, ko mashin, ko mota, ko kuma wata ƙadara haka mai nauyi, wanda kuma ana iya siyarwa ɗin, ko kwantena, ko makamancin duk abin da aka san dai ƙadara ne wanda za a iya siyan shi a ajiye, bayan wani lokaci a siyar, kuma a yayin siyarwan sai nauyin siyuwa. Wannan sirri da zan bayar, kamar ni wasu shekaru baya da Allah ya haɗa ni da wani mutum mai harkan sai da gidaje. Wato ainihin mutumin Ghana ne, amma kuma yana da zama a America. Wannan mutumin Allah masa luɗufin da yana America ɗin yake tura kuɗi a siya masa gidaje a Ghana, a kwaskware su, bayan wasu lokuta a siyar. So mun yi aiki da shi a wancan lokaci, mun samu alheri kwarai da gaske kuwa. Saboda daga ya siya gida zai kira giya mun, to ga gida an siya. Mu kuma daga nan, irin wannan aikin da zamu baku yanzu din ku riƙe, saboda gaba shi zamu zo mu zauna mu yi sadakokin da suka dace. Ba za a yi kwana biyu ko za ku ga Allah ya kawo masu siyan gurin, an siya gurin kuma an samu alheri a cikin ma, kuma abin da Allah ya sa rabonmu ne ya tura mana. To alhamdulillah. To na san ba za a rasa kuma ire-iren irin wanda suke da wannan alaƙa ɗin da manyan mutane ba. Su Allah ya hore musu harkar siya da siyarwa ce sana'ar su, kuma kai sun riƙe ka a matsayin malamin da zaka ringa tallafa musu wajen duk abin da suka siya. To in za su siyar, zaka yi musu addu'a domin wannan abin kada ya jinkiri, ko ya bandaro, ko kuma kar ya zauna bai sayu ba. To alhamdulillah, ga ƴan uwa almajirai wannan sirrin zai taimaka muku, kuma za ku ajiye shi ne kuna zaune, wata rana aikin shi zai zo. Alhamdulillah tabarakallahu ta'ala, wannan sirri mun samu alheri ba ɗan ƙarami ba. Wallahi ba lokaci da zan kawo muku wasu kissoshi ko wasu lissafe-lissafe na irin alherin da muka samu a wannan sirrin, amma dai za mu baku saboda Allah, saboda shugaba Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Duk lokacin da mutum ya zo maka da neman taimakon kai masa wani abu na wani abin shi da yasa a kasuwa, to shikenan ya danganta ga abin da yanayin girman abin da isa a kasuwa. To in abu ne babba, to sai ka karɓi kuɗi mai nauyi, sai ka babban sadaka, kama daga kamar kan rago, ka sauko zuwa kan tinkiya, ka sauko zuwa kan ɗan taure ja babba mai girma, bunsuru kenan, ka dawo kan akuya mai girma babba in ɗan tauren bai samu ba, ka dawo kan abin da shafi kaji kamar guda 7 shekararru, ka dawo kan kaji guda 3 shekararru, ka dawo kan zakara ƙwaya 1 shekararre. To ya danganta da girman abin da za a siyar, ka kuma girman sadakar da za ka caji mutum ka yi. Yawwa, misali yanzu kamar a ce an sa tallan gida, wanda gidan ya kai miliyoyin kuɗi, ko an sa tallan fili a kasuwa wanda wannan filin ya kai miliyoyin kuɗi, ko kuma wata ƙadara ce mai nauyi, ko irin kwantena ɗin nan ta Dangote,
wanda take da miliyoyi ɗin wanda ake sayar da siminti a ciki misali, ko irin ta an sa wanda a siyarwa ma sai da kai kamar miliyan kaza. To haka irin wani yana buƙatar kai katuwar sadaka, ka nemi ragon ka mai kyau na 100 ko 150 ka yanka. To amma in kamar ƙananan in gidan ne ma zama ƙarami ne da bai wuce miliyoyi biyu zuwa uku ba, kuma in fili ne ma bai wuce, to sai ka sauko sai ka mata sadaka daidai da girman wannan abun. In ma wani abu ne ma wanda in an tashi sai da shi ma bai wuce kamar ko keke ko mashin, misali irin keke napep kana so ka siyar ya ki sayuwa, in ka siyar ma kuɗin shi bai kai miliyan 1 ba, wanda inda ka samu kaji guda 3 shekararru ka yanka ya ishe ka. To girman abun da za a siyar girman sadakan da za ka yi. Ina fatan yawa sun fahimta. Yasin ne mai tashin jirgi. Yanda kasan jirgi yake tashi sama kan wasu mintuna ya isa inda zai je, wallahi haka duk wurin da kai wa wannan aikin, to kan ka cewa lokaci zaka kuma Allah ya kawo sayuwan guri. Don wani abun zaka samu iska ne yake kawo nauyin sayuwansa, wani abun zaka samu asiri ake yi yake hana abin sayuwa da wuri, wani abun baki ne ake wa abun, za ku sayar to sai ku sayar mu gani, to wanda wannan bakin kawai ya kawo maka jinkiri ko nauyin sayuwar abun ka. Wani kuma wani surkulle ne ko kulumboto ko wani makirci na makiya, ko a je a maka binniya a gurin, in kamar ko gida ko fili ko gona ko na abu, kai ya sai kisa, to ko ma menene a kawo gurin, albarkar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam in aka wannan aikin, to Allah zai tunkuɗa wannan sharrin gefe ya kawo mai siyan gurin. In ya siya shikenan, kai dai ba dai ka sayar ba shikenan, amma asirin zai dama shikenan, shi ma ya ta sayarwa shi ma yayi aikin da kai dai ka rabu da gurin kenan aiki. To saboda haka ana aikin yasin ne, wato kowanne rana ana karanta yasin kafa 7, amma akwai yan dabarbaru da yan hikinkimu da ake sirkawa a ciki. Duk makaranta yasin, in dai mutum makarancin yasin ne, to dole zai kiyaye wasu abubuwa da suke cikin yasin din. Tana da mubin, wasu ayoyi ne da suke karasa da mubin na ga sun kai kwaya 7 a cikinta. Saboda haka in ka zo farko dai ka karanta istighfarin ka 33, salatin ka ga shugaba kamilin zati sallallahu alaihi wasallam 33, la ilaha illallah 33, ka mifta, to sai ka daura niyya, Allah nayi niyyar gabatar da wannan aiki ne da niyyar Allah kaza da aka sa a kasuwa, kaza da wani ya sa a kasuwa, ko kaza da wace ta sa a kasuwa yayi nauyi kisa yiwa, suka zo gurin ka Allah da bukatar su ta neman sayuwan wannan abun, kai kuma Allah ka ratso da su ta wajena don ka fitar min da abinci na a jikinsu, to fa Allah abinci ya fita, Allah naira 100 in karba. Saboda haka akalla dai zan ci 50 a cikin sadakokin 50. Saboda haka wannan hikima ce kai min Allah dan ka cire min, to yanda kai wannan hikimar Allah kai ta biyun ma ka fidda ni kunya. Saboda ga yar hadiyar mu nan mun zo ba yawa, za mu karance mu hadiya ga shugaba. Kai kamun kafa sosai, kai barkwanci a hadaran Allah, ka gama ka ce to shikenan sai ka ɗauki yasin naka. In ka karanto ta ka zo mu bin na farko, sai ka tsaya, sai ka ɗauki wannan suwa ta tabbati yada, sai ka ce bismillahir rahmanir tabbati yada abin habun wata ma gani an malo ma ka sab sayes na laran zatal din, to a iya yes din za ka yanki, sayes na laran zatal hadab, to ba za ka karasa. In ka zo sayes shikenan ka samu tabbati da kafa 1, sai ka sake komawa ka karanto tabbati yada abin habun wata ma gani an malo ma ka sab sayes, sai ka yanke. To sai ka yi wuridin tabbati yada din a haka kafa 41 daidai, shikenan sai ka wuce mu bin na biyu. In ka je mu bin na biyu, sai ka sake karanta tabbati yada kafa 41, amma iya wurin sai kawai zaka tsaya. Ka tafi mu bin na 3 tabbati yada 41, ka tafi mu bin na 4 tabbati yada 41, mu bin na 5 tabbati yada 41, mu bin na 6 tabbati yada 41, mu bin na 7 tabbati yada 41, sai ya karasa sauran ayoyin da suke gaba, shikenan ka samu saukan yasin kafa 1. To haka zaka sake dawowa ka maimaita wannan yasin. To kamar yadda na faɗa muku, ya danganta ga yanayin girman abu. Duk girman abu dai ba a wuce mata yasin kafa 7 dinan ya ishe ta. Amma in abun bai yi girma sosai ba ma, in kai yasin kafa 3 yayi, ko kuma in abun matsakaici ne kai yasin kafa 5, in abun babba ne to kai yasin kafa 7. Ya danganta daga kafa 3, kafa 5, 7, kai sai ka ga ya girman abun da ake so a siyar, ya kai a yi masa yasin kafa 7. In ya kai sai kai kafa 7, ko kuma a kafa 5 ma ya ishe shi, ko kuma a kafa 3 ma ya ishe shi, to kai sai ka auna. Kuma in ya kai kafa 7 sai ka nemi babban abin sadaka sai ka yi, in ya kai kafa 5 ne sai ka nemi abin sadaka matsakaici,
in kafa uku ne sai ka nemi kajinka guda uku ma sun ishe ka, sai ka zub da jini. In kwana uku da aka yi kana iya sayan kajinka uku, yau ka yanka kaza, gobe ka yanka kaza, tunda an riga an sanya sun da ita kan ba a karanta ta ko da a wuridi ne haka baka zub da jini ba. Yanzu sai ka jefa kanka da kanka, ka yi yasin dan neman ijaba ko dan biyan bukatar baka yi sadaka ba, sai wannan sirrin din, wannan fushin yasin din sai ya dawo kuma kai ya doke ka kuma ka jefa kanka da kanka. Allah ya tsare, Allah ya kiyaye. To wannan aiki haka ake yin shi insha Allah tsawon kwana uku ko tsawon kwana biyar ko tsawon kwana bakwai. Sadaka kuma ya danganta ga yanayin girman abin da ake so a siyar. Wannan insha Allah duk wanda ya samu wannan sirrin kuma ya haddace ko ya rubuta ya ajiye, to duk sanda wani abu ya tashi na sayarwa, to za ka iya cajen mutum gwargwadon girman abin da yake so ya siyar, sai ka caje shi. In babban abu ne caje shi abin da kake ganin in ma rago da ka siya da kuma kai abin da zaka rike wanda yake abin sadaka a wurinka, sai ka caje shi daidai abin da ya dace. Shikenan ka zo kai masa aikin na tsakaninka da Allah. To insha Allah tabarakallah ta in dai sai da abu ne Allah zai sayar muku da shi cikin kankanin lokaci kuma cikin luɗufi kuma cikin samun riba ma mai girma. Kun karɓa? To bisa sharaɗi guda biyu. Sharaɗi na farko, duk wanda ya ji wannan sirrin zai biya sadakinsa da karanta Fatiha ɗaya, Qul huwa uku, salatin shugaba uku, hadiya ga shugaba sallallahu alaihi wasallama. Sharaɗi na biyu, bayan ya biya sadaki ne kuma da in ba da wannan sirrin zai min hadiyan Fatiha kafa uku, Qul huwallahu kafa uku, hadiya gare ni, da niyan hadaran Allah ta ƙara min jalabi, ta ƙara min dafa'i. Kun karɓa bisa wannan sharaɗi na guda biyu? Na ba ku wannan sirrin kuma na yi izinin sa mutlaki saboda Allah, saboda shugaba annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Daga naku masoyinku Asaidu Rufa'i, Yola, Najeriya, almajirin Malam Muhammadu Majiri Maiduguri na Baba Futuhi, lamunin Ahmadu Yarwa.